Wayannan yaran su ne kuke ganin su tsintarsa aka yi, su ne wayanda aka tsinta guda biyu. Wannan namiji ne, wannan mace. Wannan bawan Allah shine ya dauki wannan namijin. Muna neman tallafin madara da taimako musulmi bayan Allah. Muna neman tallafi zuwa gare ku da mai girma gwamna da kuma duk wanda Allah ba shi ikon kawo tallafi ko kuma yin tallafi ga wayannan yara. A tallafa, a taimaka. Wannan yarinyar da kuke gani a hannuna bayan Allah tsintatta ne. Ba kuma ni na tsinta ba, a tsamiya babba aka yadda ita. Aka kawo ta Hizba, aka kawo ta local government suka danka min ita. Irin wayannan yaran ana yadda su akai-akai a tsamiya babba. Abin yayi yawa. Garin tsamiya babba ya kamata a kula. Bayan Allah, ‘yan uwa musulmi da mai girma gwamna, dan Allah dan annabi a shiga cikin wannan lamari, a tausaya mana, a dubi wannan abu. Muna buƙatar tallafi da taimako. A yanzu haka ma akwai namiji, shi ma wani bawan Allah ya karɓa ya rike yana hannunsa. Dan Allah dan annabi bayan Allah a taimaka. Sannan kuma ina mai roƙon mai girma gwamna da DPO da kwamandan Hizba da kwamandan Bijilanti da bot ɗin Bijilanti, da Allah da annabi a sa tsaro, a taimaka, a sa tsaro dan Allah dan annabi. A sa tsaro a tsamiya babba nan dan Allah dan annabi, a dubi garin nan na tsamiya babba. In kuma so ake yi a cimar mutunci, a bata masa suna, a ci gaba da yi. Su kuma masu yi, Allah yana kallon su, Allah kuma yana madakata. Insha Allahu Allah zai bi wa waɗannan yara hakkinsu, su kuma Allah zai tona musu asiri a duk inda suke. Allah ba zai bar su ba, Allah zai saka musu. Ubangiji Allah kuma ya raya su. Shi kuma wannan bayan Allah da ake so a bata magari, in Allah ya yarda bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mutum ba zai ga abin da yake nema ba, za su ga aniyar su ta koma kansu. In Allah da Allah zai taimaka masa, ya tallafa masa, ya fitar da shi kunyar wannan abu. Assalamu alaikum.